Gwamnatin nan da za ta fita an yi gwagwarmaya kuma kana ɗaya daga cikin waɗanda aka yi ta gani a gaba. A wannan lokacin sai aka yi tunani idan aka kafa wannan gwamnati akwai makamin da za a baka. Ai wallahi tallahi abin da ya faru wallahi duk Buhari ne da yoma nona Buhari ne cuce mu a Najeriya nan wallahi tallahi to kin ji abin da ya faru kenan. Menene alakar ka da waka? Saboda kowa ya lura cewa kana son waka. To kai ikon Allah ya kallo ai alaka ta da waka Adam ɗaya zango ne ƙara bani ƙarfin gwiwa ya bani ƙarfin gwiwa sosai in dage da waka wannan dalilin ne sa mutane suka sanna a duniyar nan kin yi ko ka an yi zaɓe na shugaban ƙasa sai kuma ka zaɓi Tinubu ba Atiku ba me ya faru? To ai ban zaɓi Tinubu ba ai wallahi da zaɓi Tinubu ai wallahi Allah gwarin na zaɓi dankali wallahi tallahi what